lokaci, shi yasa a yau zan yi tsokaci kan batu na auren ku Mustapha gunka Fati ta zama mallaki. Tunda Rabi'a sai ta lamari an yi naku aure a zahiri, 'yan maza da mata ayyariri yau ana ta buɗa wurin biki. Yau akwai dalilai kuran gwada, tunda masu mai suka san gyaɗa, kuma uwa tana son kula da ɗashi, isa take sace a jiki. Tunda Fatikin zamfarauniya gunsa gashi kin sata zuciya, shi ite na gaishe da gimbi yaran da zan yi waka gurin biki. Shi yasa na zo zan yi tambari, yara har da manya ku yi bidiri, inda mutuwa ba a yi riri, mu kwa gamu mun zo wurin biki. Fatima da shan son ku yi tsira, kun ki gane na zo da shawara, in ya ce yana so ki mai wala, dole zai ji daɗin kula da ke. Fati yanzu kin shaida naki ne, tunda wanda ke san ka naka ne, ko a ɓoye ko za ya bayyane gunka bai zama wanda za ka ki. Tunda Fati aure na so ku kai, yau batu na auren ku shi ni kai, kar ku bani doya in babu kwai, yadda zan ji daɗin wakar biki. In kira iyayen ki Fatima, in kira kannan ki Fatima, in kira iyayen ki Fatima, har da ma ƙawayen ki. Abba Saba ya zo gurin biki, har da Baba Maniru gun biki, Abba Lawali gashi gun biki, har da Yaya Salmana gun biki, Ishaka Umar Musayyabu. Na ga Anti Zayya gurin biki, har da Anti Juma gurin biki, har kuwa ni Sani gun biki, na ga Yaya Maryama gun biki. Ran bikin ƙawayen kikin biya sun ciyo ado sun yi kwalliya, na Fatima na Shamsiya, Safara'u duk sun ci kwalliya, su Halimatu sun ci kwalliya, har da na Lahira gun biki. Tunda Rabi'a sai ta lamari, na ku an yi aure a zahiri, kun zama da juna ku yi haƙuri, shi zama na aure haka yake. Mustapha ka mai da hankali kan tabati mai kyau da kyalkyali, kar ka bar ta yawo na gantali, gunta kai nasiha daki-daki. Tunda yanzu nauyinta za ka ɗau, dokin hakuri dole za ka hau, kai ta yin gudu ba batun ka sautin da mai gudu shi yake haki. Ran bikin ku lalle akwai amuna, Kano abokan ka sun iso, na ga Lawali shi da Mahino, har Sira da ya zo wurin biki. Na ga har da Abdul Madallabi, Musa har da Isa abun faɗi, Ibrahim Rabilu an haɗe, duka ana ta cewa gurin biki. Ango na ga danginka sun zaka, Yaya Sani har Yaya Salisu, ga Ma'ali ga Yaya Ishaka, Jabiru da Abdallah Mummuni, Abdu Alfata ga shigun biki. Mustapha ga kai